Kuna tare da Kwankwaso Brothers TV, sunana kuma da gari ƙasa. Yau a cikin studio ɗin namu muna tare da babban bako. Wato wannan babban bako ba wani bane illa Honorable Mutar Kalle. Honorable Mutar Kalle ɗaya daga cikin jigo ne na siyasa a jihar Borno, ɗaya daga cikin ɗan gwagwarmaya wanda yake ƙoƙarin fafutuka na ganin cewa an samu ci gaba a siyasar jihar Borno, arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Honorable, barka da zuwa wannan studio na. Alhamdulillah, masha Allah, na gode Gali. Na yi farin cikin zuwa in ga mazauninku da kuma kun bani dama da na zo na yi hira da ku. Shin menene ya ɗauki hankalinka ko ya ji hankalinka na shiga Kwankwasiya? To, alhamdulillah, ba Kwankwasiya ba, Senator Rabiu Musa Kwankwaso, His Excellency, kuna aka zo aka haɗa ƙungiyar Kwankwasiya. Mun san shi da tun politics na early 92, ya zama member zababben House of Reps, kuma ya saya gwamna a party DPN, ni kuma a lokacin a Maiduguri na saya a party DPN, a jami'ar DPN call by wannan former governor first civilian second republic governor Alhaji Muhammad Gwani. An bani an unforced na saya Chama Metropolitan, but ban samu ba, Allah bai bani ba, amma na saya su 10 delegate da sauransu. To anan na fara waya da irin hidiman siyasansa. To alhamdulillah, a cikin hakan kuma ya samu gwamnan Kano State. Baya zama gwamnan ya yi 4 years ya tafi, a lokacin ma Allah yana ba shi farin jini na al'umma. So bayan hakan kuma ya zo na ga siyasansa, takunsa, na ga ba karamin taku ba ne, babban taku ne. To akwai lokacin da aka zo aka ce za a yi aikin 44 local government, kowa ya zai apply. So da muka zo muka yi applying, muka nemi muka yi bidding tender, Kwankwaso ya ce ba zai yi duk a ba mutane kasan waje ba, a taimaki matasa da sauransu waɗanda suna kokarin hanyoyi da gine-gine. To alhamdulillah, through Alhaji Muhammad Imam, gwamnan PDP candidate na Borno wanda ya wuce na wannan zabe 2019 da aka yi, so amininsa ne, sanadiyan Kwankwaso ya taimake mu muka samu aiki. Mun yi gabasa zakire wanda a kulma alhamdulillah yara kusan 40 a cikin wannan tafiyan. Alhamdulillah, ana so abinda dai yake burge ni, kowane karshen wata yana tara ma'aikata da contractors da commissioners da permanent secretary da director kowane local government. Yana zane a high table da accountant general na shi, yana tambayin me damuwan contractors, me damuwa a waye yake performing, kuma za a ironing out difference a cikin wannan hall din. So alhamdulillah, in mun ce kuɗi mu ya maka lema, a lokacin zai ce accountant general waye haka wannan yaya, to kwana biyu baya wuce wani ma ministry ma ba ma zuwa ko ana payments. Alhamdulillah, to this kind of wannan policies din, so ya convincing dimu. Da kuma na biyu, a koran da aka samu guguwar Boko Haram a Borno, muna cikin African Horn, so na tashi na presentation na gabasawa. So ya tambaye ni, dan Borno me yake faruwa ne ana kashe dalibai a Borno sosai? Ya ce excellency, ya ce ba sa cikin makarantun ne, ba hostel a wani. Ya ce excellency, ai yawanci a cikin wanda ya tambaye ni. So ya ce excellency, ainihi wanda ba sa hostel din suna outside, suna zuwa da sauran. To akwai a lokacin akwai damuwa yan students din da suka kawo na Kanawa. Immediately ya ce to a setting na committee su Dr. Gwani Dangwani da sauransu, aka je Borno State, muka kira vice chancellor. Kwankwaso ya gina mana free hostel 200 beds free, wanda yaran Kanawa da yaran Enugu da Gombe da Katsina ya ce a yi locating kowanne. Aka samu disaster na Baga, kalli marayu ba ganin ha ba ce haka. Ya ce excellency, wallahi yara ma ba iyaye da yawa. Ya sai na kwamiti mutumin nan
aka ja ka ɗauki marayu yara 100 mata 100 daga shekara 7 zuwa 12 12 years scholarship a sponsorship of Kano State Government. Kwankwaso ya gina musu makaranta. I think by sister Rama sauransu they became engineers da doktoci da hafiz kawan da su suna nan marayu kuma. And he was the first governor ya landing a Borno State a private jet lokacin da aka samu furo na Boko Haram ya bada 30 million naira IDPs. Yan gudun hijira so lokacin kuma ya damu kuma al'amuran shi na gani a Kano yadda ya tackling situation na Boko Haram a this kind of da somebody da ya yi Kano abinda kuma gwamna Borno yana ce na je na ce masa excellency Kwankwaso ya ce wallahi ya ce kalli wanda ya yi controlling Kano ya ce that's why I respect Kwankwaso Alhaji Muhammad Goni. To shi ne dalilin wayannan takudin ya zo sai na je na yada al'amuran Kwankwasiya a Borno. Lokacin da ya je Borno ya ga akidan bai abin nan bai ce da Allah yana neman wanda zai abin nan to sai aka kira ni. Ni ma dama dan gida ne dama. Yace ka je nace zan yi. So da na fara a Borno aka ce kalli yana zagin Buhari ya zo yana ce reporting dina waye so ni ba haka waye Kwankwaso ma APC ne Buhari ma APC yana fada abubuwan da Kwankwaso ya ne a majalisa so abun ya maganin kanana ya yawa Borno ana so a kulle so I open up I invited NTA Maiduguri and I often tell them dalilin da nake son Kwankwaso da irin contribution da ya taimaki jama'a al'ummomi education na Kano State with hope mu Boko Haram ya jarabce mu amma abinda Kwankwaso ya shuka wannan jari ce a Nigeria a Kano da kalagokin na education. Akwai lokacin da aka yi mun rasuwa babata gwamna Kashin Shettima direct yana sauka daga airport His Excellency ya ji labari ya yi waya aka ce a tambaya gaskiya ne an yi ma Muktar Kalli Kwankwasiya rasuwa aka yi bugo min waya ina zaune da ka gane ya zai sami da jan fula na an bubuga wannan direct daga airport protocol da tare da sanatocin shi da membobin shi house rep na tashi na tare shi da Kwankwasiya na ya zo ya zanna ya yi addu'a me dalili saboda ya san waye Kwankwaso kuma ya san ni ma na je da approach na Kwankwasiyan ban je da rashin kunya na je in nuna ga dalilai abin da ya samu mai gidan mu Kwankwaso a politics na Nigeria kuma Allah ya san zuciyarmu to shi yasa sai na tashi na saya na opening a NTA na faɗi waye Kwankwaso na shiga lungu da hanya da garuruka alhamdulillah a North East ana gayyace ni wani abu mai ina cekar su faɗa media yana shiga kunne mai gida kuma shi Kwankwaso wanda ya san mutuncin mutum ya iya siyasa yaya a ce a Borno zan zo in yi akida in bai iya siyasa ba zan iya ba. Shin wani irin alaƙa ko kamanceceniya kake gani aƙida ta siyasa tsakanin jagora sanata Kwankwaso da kuma gwamnan Borno? Yes, alhamdulillah a cikin azumi na bude baki da mai gida a Abuja na zana na sake fahimtar masa Professor Babagana Umaru Zulum kaninsa ne kuma ɗan siyasa ne educationist ne kuma same engineer wata engineering suka karanta kuma ka sani politics din da Kwankwaso yake always try to yana nuna mutane ba kamata a yi abu da kuɗi ba ana ce Kwankwaso baya ba mutum kuɗi amma mutuncin da zai nuna maka wallahi ya fi kuɗin kuma ka zo underground zai maka ka gane so shi Professor Zulum na ga His Excellency Kwankwaso cewa Zulum naka ne kuma insha Allah irin takun da kake yi shi yake mana shi a Borno akan makarantu ya saya akan Boko Haram yana fighting da yau da gobe ya fara ne bai fi wata 6 ba amma shi ma ya yaba shi wanda
ya gani matasa a the first time ya shiga into government a ce ya yi fighting wannan abu despite ba mu da revenue ba mu da abubuwa da yawa challenges all the borders a rufe retreat nashi ma ya je ya yada masa a mobar with the commissioner ne wanda Kwankwaso yana retreat a Kaduna da sauransu da yana shi a kauye ya yi saboda haka in dai samu ma ya yi a Kano zai yi amma saboda yana sai establishing garuruka mutane su samu tafiya saboda akwai da ina tafiya da dare karfe 2 dare a nan Audu Bako wajen university nan Northwest an yanke ne yana jana construction hanya sai muka zo kamar karfe 2 dare muna sai muka gani muka waya ne Kwankwaso ne kawai yana sai pipe ne kawai ya sinke akan hanya motoci suka bata ana construction amma yana tsaye a wajen duk all management na Kano water board abin da suka zo aka yi rectifying yana tsaye kashi wajen 4 sauran wani abu tukuna ya gama ya je gidansa gama house wanda Kanawa matuk suna bacci kuma asibiti na ga asibiti ba wuta ban taba gani ba na ga ban da wani irin hanyoyi kake ganin za a bi a gyara matsalolin da suke damun Kwankwasiya? To alhamdulillah ina so Kwankwasiya a gane ba Kano ba ne yamma ni zan yi ce ni dan Kano don saboda shi mahaifina Alhaji Kalle Moni da baban excellency Maryam Abacha su suka bude asibitin Murtala a Kwankwasiya duk abu ana neman communication shi Kwankwaso al'amari shi ya kamata Najeriya ne ba Kano ɗaya ba ne saboda haka lieutenant na Kwankwaso muna roƙonsu su ringa communicating da mutanen da na Kwankwaso kuma yayin da an kawo complaint kar su ga cewa wai wannan mutumin dan san an san shi a 2014 shine real Kwankwasiya ba tana ya wani satin baya ta shiga yafi na 2014 din so suna da wadannan takun wanda ana samun challenges ba Borno kam really in ba dan mai gida ba da na fita a kidan Kwankwasiya don ba challenges na bangare ba so amma dan Allah ina roko littunan suna Kwankwaso ina rokonsu su ringa yi ma mutane magana su ringa gaya mutane kar a gani mutum sai Kwankwaso ɗaya ne ya yi maryawa wurin fadansa suna nan su rike na jiran ta kowane gefe su kira ni a Borno kalli kana lafiya yanzu a kowa shekara fa wallahi ba mutum ɗaya da yake kira na kusa da mai gida sai na shiga Kano sai abba I've said it wannan ku matasa ne na Kano ana neman gyara na ji Fatakon last time saboda haka bayan media din in kwana kaɗan yayi a riga communicating kuma ina son yi amfani da wannan daman roko ni ban na da kaina ni ne shugaban Kwankwasiyan Borno ba yanzu kaga hawa an yi doki a Daba duk fulunan nan kun gani na Kwankwasiya na an yi taro a gidan fadar Shehu kun ga jangele amma ta kuma boholes na yi su a Borno yanzu ana ce mutar da Kwankwaso amma sai a dauka a aika wani mutumin sai a ce wai ya zo ya taron Kwankwaso a Kano a Abuja da mai gida so wanda ba zai zo masa da komai ba isa ya fesin mutane ba to wayannan gyare-gyaren da Allah muna roƙon Kwankwasiya a ɗaya ma mai gida din sauki a gyara tafiyan kuma mawakin Kwankwasiya ina ba su shawara ba Kwankwaso ɗaya ba ne yana da mutane a gefe problem da ake samu a Kano na zanna na gani idan da ana rike kowa so ina gani da za a samu abubuwa da yawa za a yi solve a ciki sai abin nan amma yanzu ni zan iya karfe 2 dare zan ɗauki mota in shigo har Kano saboda a kidan Kwankwaso ko mitin da kwa ina tafiya magari yana waye mu shi ma ya sani amma to waɗannan mutane to idan wanda suna kasina akwai wanda suke bincika akwai suna nan da yawa Adamawa da sauransu. Ranka ya daɗe wani fata kake da shi ga sanata injiniya da Rabi Musa Kwankwaso nan gaba? Fata na Ubangiji Allah ya bashi girman shugaban ƙasar Najeriya bayan Buhari a kowanne fati muna so ya zama shugaban ƙasa ne. Masu kallo a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu inda muka gabatar da hira da Honorable Muktar Kalle
wato jagora kuma jigo a tafiyar kwankwasiya a Najeriya da kuma jihar Borno. Mun gode.